To ina ma bauta san fasahorin India Hausa, to wannan bidiyon taka ce, to wannan bidiyon naki ne. Kar ku manta idan kana son kallon fina-finai za fa abin da ya shafi fasahorin India Hausa, dan uwa kara barka baya, kara baka labari. Dan uwa da baka labari gwanda kana wajen. To dan uwa ina ma bauta san shiga group namu ta VIP, duk wanda yake so shiga cikin group namu ta VIP group wato da wata ko a ina kake duk inda kake za ka yi mana magana ga nawa nan akan skaran muka ce VIP group. Dan uwa idan kana so kana ra'ayi domin shiga cikin group namu ta VIP ta kallon duk wani fina-finai suke fitowa, to insha Allah ka dauki wannan number ka mana magana zaka samu fina-finan ka a cikin kwanciyar hankali. Masu bukatan daya yan downloading in dai kana bukatan fasahorin domin bawa kanka nishadi, to wannan group ta shafe ka. Dan uwa kara baka labari, dan uwa kara baka labari, ka dauki number nan ka mana magana domin samun zafin fina-finan fasahorin India Hausa. Yan uwa sai mun ji ku, amma ka tabbatar idan ka shirya ka mana magana muka ce group din VIP ne domin biya ake kafin a shiga cikin wannan group din. To yan uwa sai mun ji ku.